gaskiya ɗaya gaskiya ce ba ta kama da zinariya, in za ta fito ba mai hana ta duka sassan ta har jijiya. Zo ki ganni so yana mini yawo wayya masoyiya, linzamin karbi zani kawai tare da zuciya. Za ta je ta ce za ta je, za ta je ta yi amsawa wa wa. Wayo soyayya, wayo soyayya, soyayya. Wayo soyayyar kita ta rikirkita ni, ta hana ni sukuni, ta yi yawa ko ba ma'auni. Ga ɗan saurayi duka naki ne, ni naki ne, na amincewa wa wa. Ya za a yi, ya za mi da so, ya zaki, ya zaki da so. 'Yan mata ya za ka yi, ya za ka yi da shi ɗan samari. Sai dai kalli miki alƙawari, dole sai da ke komai yi tsanani a duniya. Ba ni rayuwa in babu ke, farin ciki har yau na rasa mai saka ni baya ke. Dawo mana, dawo mana, dawo min, ƙaunar ki nake, ko yaushe tunanin ki nake, begen ki nake, ki dawo min masoyiyata kyakkyawa. Ba na wasa ba, na yi gumi-gumi, zazzaɓi jikina ban yi aune ba. Ke ce na kira ki aminiya, ke kuma kirke ruwan soyayya mando, ruwan soyayya gardi. जानू कैसे जानू? देखो ये तो आपका गाँव तो बहुत सुंदर है ना, ये तो आपका पहला तो आपका देश में नहीं जाऊंगी सच में, ये तो जगह तो अच्छा है, पहला तो जगह अच्छा नहीं है, yaushe? मैं तो आपका देश तो नहीं जाऊंगा। Na gane wannan ya miki daɗi, kuma ke ba za ki koma gida ba ko? नहीं जाऊंगी। to ba za ki koma gida ba, ये तो shikenan. जगह हम साथ तो इधर उधर गई, घूमने गई, बहुत मजा आ रही है, सच में मजा आ रही है। Maza ko ta ga maza a tuɓe, ta ga maza a tuɓe. ये कोई तो फायदे to this insha Allah har ma ka tare kunto fafaragiya kam hi tafiya gida kan ha is secret ki kwana biyu hamna hi 2 days. If you is tangrase pangarahe hamrahi pachahe, to if you is very askankrahe no money bani da ko sisi. Hamnahi hamrahe hamrari he rakata kreke kuchu hota hi ina ga miki. कुछ होता है। हाँ, क्या हुआ? कुछ होता है। क्या हुआ? बोलो। क्या नहीं बोला? बताओ ना। Bola zaman ki anan ba zai yiwu muna tare da ke dindindin ba. Nan da kika zo kika gani gurin aiki na ne. Abin da yasa na ce kika ce kina so ki dana wannan abu. Ruwan soyayya mando, ruwan soyayya gardi.
तुम हमारे है बचा है कुछ नहीं ba za ki koma ba inda za ki rike ba wallahi ba za ki koma ba देखो जानम हम दिल अपना ni ba za लिया आए muna ɗiban yashi a gurin nan amma ba ma zuwa can gurin da zurfi kar ki je ki kai mu kaji dan liti bani Rahana ka abinci kawo shinkafan nan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kenan ciwon kaina kar ki zo ka neman ido ba kar ki zo ka neman ido fa kawo ta nawa ce da cokali ये क्या ka है cokali abinci ne ये तो चावल भी है oho ya kika sani और dai in za ki ci ki ci ये वाला क्या है वो वाला क्या है wake ne wake babu shi a garin ku sai manomi ya tafi amma India और kake ये raina wayo वाला क्या है ये वाला yaji ne pepe ta turawa pepe ci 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 chop ai kin ga uku Allahu akbar Allahu akbar kaga za a bana baki bani ba ka koma gida yawa go to India now because of me I no get money me If you don't get it, ta miki kuma yawa stop ya stop तो अच्छा इंसान नहीं है उल्लू का पत्ता Wulaka. Allahu akbar. Ko mu je bakin ruwa mu dan yi hira. God have mercy upon us. Dauki abincin. Yawa. Woto. Mag God have mercy upon us. कहा kaha. पानी नहीं है ना Tawo ba za mu sha fami ba. Tawo. अरे बबुआ Lafa dana.